أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون. إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب عزيز. لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بركة مدساك سادواء وانا مسلاتي ميتارن البركة مسلاتي عثمان ابن عفان انا قدن قيا اتشكين قلن كانوا اوانا يمتشي مي البركة نرانا نتوبة الشرين ده هدو قوات الرجل هجرم منذ صلى الله عليه وآله وسلم دبو نيار لديه إلى 30 بير wanda kuma yazo daidai da 23 ga watan 5 miladiya ta 2014 a wannan majalisi wanda muke tafsirin alqur'ani mai girma ko muke cikin tafsirin suratul baqara wanda kuma wannan shine majalisi na 17 a cikin tafsirin wannan sura ba mu karkare tafsirin ayar da ta gabata ba ayata 27 za mu dawo mu sake karatunta domin mu karasa tafsirin ta kafin mu je ta gaba. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا تعالى يقول إن الله لا يستحي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها للي الله تعالى بايا جن كنير يبادة يبادة قوة نئر مثاليني قوة من كن كنتسا بعوضة فما فوقها صوروني قوة بن ديفيتا. فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم وأما وأن سكي إيماني suna sanin cewa lalle wannan gaskiya ne daga ubangijinsu. Wa amman ladhina kafaru kuma amma waɗanda suka yi kafirci fayaquluna za su rika cewa ma za arada Allahu bihadha mathala me Allah yake nufi da wannan a matsayin misali yudhillu bihi kathiran
yana batar da mutane da yawa ta hanyar wannan wa yahdi bihi kaseeran kuma yana shiryar da mutane da yawa ta hanyar wannan wa ma yudhillu bihi illa alfasiqin ba wasu yake batarwa ta hanyar wannan misali ba sai waɗanda suke fasikai to wannan gaba ta ƙarshe ita ce muka kwana akan ta wa ma yudhillu bihi illa alfasiqin saboda shakku ko kuma shubha da su kafirai suke da ita dangane da misalan da Allah ta'ala yake bayarwa a cikin alqur'ani da kananan halittu waɗanda suna ganin kamar bai kamata a ce maganar Allah kuma an samu misali da kuda ko an samu misali da sauro ko wani abu bai kama da wannan ba to sai suke ganin menene zai sa har Ubangiji ta'ala ya rika kawo waɗannan misalai wannan alama ce a zatansu da take nuna alqur'ani ba maganar Allah bace to sai Ubangiji ta'ala ya ba su ansa bisa maganar da suka ce ma za arada Allahu bi hadha masala me Allah yake nufi da wannan a matsayin misali sai Allah ta'ala ce yudillu bihi kaseeran wa yahdi bihi kaseeran ta hanyar wannan misali da yawa za su shirya za su bata wato da dama daga cikin mutane za su iya bacewa a dalilin wannan misali da Allah ta'ala yake kamar yadda waɗannan suka bace ba wai Ubangiji ta'ala zai batar da su bane haka kawai kamar yadda muka ce Allah ta'ala baya zaluntar bayinsa haka kawai ba zai batar da bawa ba sai idan bawa shi ya zabi bata to idan mutum shi ya zabar wa kansa bata sai Allah ta'ala ya saukake masa hanyar bata din wanda kuma ya so wa kansa ya zaba wa kansa shari'a nan ma sai Allah ta'ala ya saukake masa aikin shari'a din fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra wa amma man bakhila wastaghna wa kadhaba bil husna fasanuyassiruhu lil usra Allah ce wanda yaji tsoron Allah ya gaskata kalma mafi kyau ce kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Allah ta'ala ce fasanu yassiruhu lil yusra da sanne za mu saukake masa har ya kai ga samun sauki wato Ubangiji ta'ala zai sauke masa ya hore masa ayyukan da suke da alaka da da'ar Allah ayyukan da suke da alaka da kalmar la ilaha illallah wa amma man bakhila wastaghna wanda kuma yayi ruwa wajen ya bayar da imani da gaskiya ga Allah madaukakin sarki da Annabi sallallahu alaihi wa sallama yayi ruwa da abinda Allah ta'ala ya ce ya ciyar da dukiyarsa wa kadhaba bil husna ya ƙaryata kalma mafi kyau ita ce kalmar la ilaha illallah Allah ta'ala ya ce fasanu yassiruhu lil usra za mu sauƙaƙe masa har ya kai ga tsanani to za mu ita sauƙaƙe masa ayyukansa shi yasa Annabi ya ce i'malu fa kullum muyassarun lima khuliqa la ku yi aiki kowa ana hore shi ga abin da aka halicce shi saboda shi saboda haka waɗanda aka halicce su saboda aikin da'a Ubangiji ta'ala sai ya buɗa musu hanyar ayyukan da'a kuma ya sauƙaƙa musu cikin waɗannan ayyuka su riƙa ganin su ayyuka ne masu sauƙi ba masu wahala ba waɗanda kuma suke a Ubangiji ta'ala ya riga ya ƙaddara tsiyacewa ta tare da lamarinsu su kuma sai Ubangiji ta'ala ya hore musu ayyukan da suka zaɓa wa kansu na ɓata shi ne abinda Allah ta'ala yake nufi da yudhillu bihi kaseeran wa yahdi bihi kaseeran yace wa ma yudhillu bihi illa alfasiqin amma ba wasu yake ɓatarwa da shi ba sai fasikai to kalmar fasikai anan tana nuna maka sababin da yasa har suka shiga cikin sahun waɗanda Allah yake ɓatarwa to ba haka kawai Allah yake ɓatar da mutane ba sai mutanen da suka fita daga biyar Allah alfasiqu huwa man kharaja an ta'atillah wanda zai fita daga biyar Allah kalmar fasaqa tana nufin al-khuruj ficewa saboda ka al-fasiquna sune waɗanda suka fice daga da'ar Allah fita daga da'ar Allah iri biyu ce akwai fita daga da'ar Ubangiji da za ta kai mutum ga kafirci akwai kuma fita daga da'ar Ubangiji wacce za ta bar mutum a matsayin fasiki wato mai ma'asiya mai saban Allah amma dukkanin su akan kirawo su fisk akan kirawo su fasikanci to akan kirawo mutumin da yayi ridda ya bar hanyar Allah ko ya ƙi karɓar wato da'awa ta musulunci akan kirawo shi fasik haka nan wanda yake aikata sabo akan kirawo shi fasik amma a wannan aya al-fasik ana nufin al-kafir ana nufin waɗanda suke kafirai saboda su ne suke ja da lamarin al-Qur'ani suke ganin abin da al-Qur'ani din ya zo da shi na misalai da kananan abubuwa dalili ne da suke nuna cewa ba faɗar Allah ba ce to kaga waɗannan ba musulmi ba ne sauraka su kuma a kansu ne wannan ayar take magana sannan ayoyin da suka zo gaba sifofin da aka ambata
ba sifofi bane na mumini fasiki wato musulmi fasiki a sifa ce ta kafiri wanda bai yarda da Allah ba. Allah ce alladhina yanquduna ahdallahi min ba'di misaqihi wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusala wa yufsiduna fil ard ulaika humul khasirun. Allah ya sifanta su da cewa alladhina yanquduna ahdallahi sune wadanda suke warware alkawarin Allah min ba'di misaqihi bayan kullashi wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusala suke katse abinda Allah ta'ala yayi umarni a sadar da shi wa yusiduna fil ard kuma suke barna a doran kasa ulaika humul fasiqun lalle ulaika humul khasirun lalle wadannan sune hasararru. To wadannan sifofi ne da suka sha bamban da sifofin mu'minai kamar yadda Allah ta'ala a cikin suratul ra'd yake cewa fa min ya'lamu annama unzila ilayka min rabbika alhaqqu kaman huwa a'ma innama yatadhakkaru ulul albab alladhina yufuna bi ahdi llahi wa la yanquduna almisaq والذين يسلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب. التي أفمن يعلم أن ما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى ينزوان دي يسن أبند مكا ييدد تيو أبند مكا سوكر مكا نا القرآن قسكياني زي زم ديني دي وان دي كمكاهو إنما يتذكر أولو الألباب للي كأي ما سوء أزنتوا سوني ما سوهن كلي الذين يوفون بأهد الله sune waɗanda suke cika alkawarin Allah. Kaga anan sai Ubangiji ta'ala ya sifanta muminai waɗanda suka yi imani suka yadda da abinda Allah ta'ala ya saukar wa Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin su cewa shi gaskiya ne, suka zama masu hankali. Allah ya sifanta su da cewa yufuna bi ahdillahi suna cika alkawarin Allah wala yanquduna almisaq ba sa warware alkawari ba sa warware yarjejeniya والذين يسلون ما أمر الله به أن يوصل كما سوني وأن سكي سادر دا أبن الله تعالى يؤمرني أسادر دا شي ويخشون ربهم سكي جنس ورم بنج جنس ويخافون سوء الحساب كما سكي جنس ورم مني حسابي هر إن دا الله تعالى يسفا تأكس وأن سوني كافري والذين ينقضون أهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض التي أولئك لهم اللعنة ولهم سوء الدار. Allah ta'ala ce waɗanda suke warware alkawarin Allah bayan kullashi kuma suke katse abinda Allah ta'ala yayi umarni a sadar da shi wa yusiduna fil ard kuma suke barna a doran ƙasa ce ulaika lahumul la'na wannan la'ana ta tabbata gare su to sun cancanci la'anar Allah wa lahum su'ud dar suna da mummunan sakamako suna da mummunan gida gidan sakamako shine gidan wuta Allah ka kiyashe mu. Kaga waɗannan sifofi ne na ƴan wuta ba sifa ce ta mumini ba wanda yake tabbatar da cewa alfasiqin a wannan aya ana nufin waɗanda suke kafirai ba wai ana nufin fasiki mai ma'asiya ba dan fasiki dan yana ma'asiya ba zai yi shakkar abinda Allah ta'ala ya saukar ba ko ya riƙa yi wa alqur'ani izgili akan cewa yaya za a yi maganar Allah kuma a samu batun ƙuda a ciki ko a samu batun sauro a ciki. Malamai sun yi sabani wajen tafsirin al'ahdu da Allah ta'ala ya faɗa a cikin wannan aya yarjejeniya wace yarjejeniya ce Allah suna warwarewa alladhina yanquduna ahdallahi waɗanda suke warware yarjejeniyar Allah wace yarjejeniya ce kuma menene warwarewar. Akwai malaman da suka ce yarjejeniyar da ake nufi ana nufin wasiyatullah wasiyar da Allah ta'ala ya yi wa halittunsa da umarnin da ya ba su na su yi masa da'a su kuma bar abin da ya hana su na sabansa kamar yadda yake a cikin littattafan da ya saukar wa manzanninsa da kuma abinda manzannin suka isar bisa harsunansu wannan shine ahdullahi din a yadda wasu malamai suka fassara ahdullahi shine wasiyatullahi bi amrihi bi ta'atihi wa nahyihi an ma'siyatihi abinda yazo daga Allah cikin littattafan annabawa a bisa harshen annabawa na ayi wa Allah ta'ala biyayya kuma a bar saba masa to wannan shine alkawarin Allah kamar yadda wasu suka fahimta warware wannan kuma kin karbar wannan umarni da rashin aiki da shi shine warware wanda ake nufi. Wasu kuma malaman suka ce wannan ayar tana magana ne akan kuffaru ahlil kitabi da munafukan cikin su ahadullahi da ake nufi anan wanda aka ce sun warware shi shine abinda Allah ta'ala ya karba daga wajen su na alkawari a cikin at-taura na cewa za su yi aiki da abinda at-taura ta faɗa musu na imani da Annabi sallallahu alaihi wa sallama idan Allah ta'ala ya aiko shi
su gaskata abinda yazo da shi, su yarda cewa daga Allah yake. Wannan shine yarjejeniyar da Allah ta'ala yayi da su a cikin littafinsa, a cikin littafin Annabi Musa at-Taura, cewa idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana za su yi imani da shi, za su bi shi zama cikin mabiyansa, za su dakatar da aiki da abinda suka sani na at-Taura, su dawo su yi aiki da Al-Qur'ani. Wannan ita ce yarjejeniyar da Allah ta'ala ya dauka daga dukkan annabawa, cewa duk sanda Allah ta'ala ya ko wani annabi za su yi ibadi da shi kuma su taimaka masa. Warware wannan yarjejeniyar shine bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana, su kafirce masa, su ki yarda da shi, su ma ki yarda cewa shine annabin da Allah ta'ala ya bada labari a cikin littafin su, su rika boye abinda suka sani na ilimi dangane da shi, kamar yadda Allah ta'ala ya ce sun san gaskiya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita, kuma shi manzo ne daga Allah, amma wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamun, wani bangare daga cikin su sune malaman su, suna boye gaskiya alhalin suna sani. Wa idha akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitab la tubayyinunahu lin-nasi wa la taktumuna fanabadhuhu wara'a dhuhurihim washtaru bihi thamanan qalila. Allah ta'ala ya ce ka tuna lokacin da muka rike alkawari daga waɗanda aka ba su littafi, cewa la tubayyinunahu lin-nasi, lalle za ku yi bayanin sa filla-filla ga mutane, inda sun yi bayanin abin da yake cikin littafin filla-filla ga mutane, da mabiyansu sun fahimci gaskiyar Annabi sallallahu alaihi wa sallama da kuma kasancewarsa annabi daga Allah, abin da yazo da shi kuma gaskiya ne. To amma sai suka boye suka yadda ko suka fifita rayuwar duniya akan su faɗa abin da Allah ta'ala ya umarce su su faɗa, su bayyana. Fanabadhuhu wara'a dhuhurihim, suka jefar da su bayan su, sharu bihi thamanan qalila fa bi'sa ma yashtaru, suka canza shi da ɗan kuɗi kaɗan na duniya. Allah ya ce tir da abin da suke saya da gaskiya, su bayar da gaskiya a basu wani abu na duniya. To wasu malaman suka ce wannan ita ne alkawarin Allah da yake magana anan, alladhina yanquduna ahdallahi, sune ahlul kitabi, waɗanda Allah ta'ala ya gaya musu a cikin littafin su yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma suka yadda za su yi imani da shi, amma da ya bayyana sai suka kafirce masa. Wanda Allah ce kanu qabla yastaftihuna ala alladhina kafaru falamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi fala'natullahi ala alkafirin, da can haka suke gaya wa larabawa, ai za a aiko wani annabi a ƙarshen zamani, za mu haɗa kai da shi, za mu yi ƙarfi kuma yaƙe ku, mu rutsuke ku, a duk tsammanin su ya fito daga cikin yahudu, sai kuma ya fito daga cikin larabawan da suke faɗa da su. Falamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi, da abinda suka sani ya zo musu na gaskiya sai suka kafirce masa, suka ci to su ba za su bi ba. To wasu daga cikin malamai kamar Ibn Jarir al-Tabari, wannan shine fahimtarsa, Muqatil Ibn Hayyan gabaninsa, wannan shine fahimtarsa cewa ahadullahi ana nufin abinda Allah ta'ala ya alkawari tsakaninsa da ainihin ahlul kitabi banu Isra'il. Wannan shine kuma abinda Ibn Ashur ya karkata zuwa gare shi a cikin tafsirinsa, cewa abinda ake nufi da ahadullahi shine abinda Allah ta'ala ya karba na alkawari yarjejeniya da yayi da ainihin banu Isra'ila, cewa duk sanda addini ya zo na gaskiya za su goyi bayansa, za su ƙarfafa shi. Ubangiji ta'ala a cikin wannan sura da cikin wasu surori daban, kamar cikin suratul ma'ida, suratu ali imran, a gurare daban-daban Allah ta'ala ya jaddada batun wannan alkawari da banu Isra'ila suka riƙa warwarewa, wa awfu bi ahdi awfu bi ahdikum, ku cika alkawarin nan yarjejeniyan nan da muka yi da ku, ni ma sai in cika muku ta ku yarjejeni. Wa laqad akhadna mithaqa bani Isra'il, wa laqad akhadha Allahu mithaqa bani Isra'il wa ba'athna minhum 12 naqiba, qala Allahu inni ma'akum la in aqamtumus salata wa ataytumuz zakata wa amantum bi rusuli wa 'azzartumuhum wa aqradtum Allah qardan hasana Allah ta'ala ce wa laqad akhadha Allahu mithaqa bani Isra'il, lalle Allah ta'ala ya karbi alkawari ko yarjejeniya da bani Isra'il, wa ba'athna minhum 12 naqiba, daga cikin su muka fitar da wakilai 12, qala Allahu inni ma'akum, Allah ce ina tare da ku, ina qamtumus salata wa ataytumuz zakat wa amantum bi rusuli, in kuka yi imani da Allah, kuka bada zakka, kuka yi imani da manzannina, wa aqradtum Allah qardan hasana, la ukaffiranna ankum sayi'atikum wa la udkhilannakum
jannatin na'im. Allah ta'ala ce in kuka yi haka zan kankare muku abinda wato ya gabata na laifuffukanku, zan kuma shigar da ku aljannatayya. Haka nan Ubangiji ta'ala ce wa hasibu alla takuna fitnatun fa'abu wa sammu thumma taba Allahu alaihim thumma abu wa sammu kathirun minhum wallahu basirun bima ya'malun. Har inda Allah ce wa idha akhadna mithaqakum la tasfikuna dima'akum, a cikin Bakara kenan, wa idha akhadna mithaqakum la tasfikuna dima'akum ولا تخرجون انفسكم من دياركم ثم اقررتم وانتم تشهدون ثم انتم هؤلاء تقتلون انفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم تظاهرون عليهم بالاثم والعدوان وان ياتوكم اسارى تفادوهم وهو محرم عليكم اخراجهم افتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض فما جزاء من يفعل ذلك الا خزي في الحياه الدنيا ويوم القيامه يردون الى اشد العذاب وما الله بغافل عما تعملون. Ubangiji ta'ala anan yana gaya musu alkawarin da ya rika daga wajensu, ya rika tun daga kan kakanninsu kamar yadda yake cikin littafinsu, amma daga baya suka rika warware wannan alkawari ko su yadda da wani sashi su yadda da wani sashi. Afa tu'minuna bi ba'd alkitabi wa takfuruna bi ba'd, yanzu kwa yadda da wani sashin alkawarin wani ku kafirce masa. Wannan shine fahimtar wasu daga cikin malamai, suka ce wannan shine alkawarin Allah ne suna warware shi maimakon su ainihin cika alkawarin da Ubangiji ta'ala ya dauka a wajensu. Wasu kuma malaman suka ce ayar tana nufin dukkan wasu kafirai, dukkan wasu mushrikai, dukkan wasu munafikai sun shiga karkashin ayar, kuma alkawarin da aka dauka a wajen shine alkawari na kadaita Allah, cewa za su kadaita Allah. Ga dalilai nan ƙuru'uru masu yawa a fili da suka bayyana wanda suke tabbatar da uluhiyar Ubangiji da wahdaniyarsa. To amma sai suka yi buris suka watsar da wannan alkawari, suka kasance masu ƙaryata annabawan Allah bayan bayyanar mu'jizozi da yawa waɗanda suke tabbatar da gaskiyar abinda annabawan suka faɗa. To suka ce wannan shine alkawari, kuma in karɓar tauhidi shine warware alkawarin, kuma ayar ta kunshi dukkan wani wanda ya kafircewa Allah da manzansa, dukkan wani wanda ya kudirce munafici a zuciyarsa ya shiga cikin waɗanda Allah ta'ala yake nufi masu warware alkawarin Allah. Wasu kuma suka ce alkawarin Allah da ake nufi a nan shine alkawarin da Allah ta'ala ya ɗauka daga tsatsan, wato ya ɗauka daga ɗan adam tun lokacin suna tsatsan iyayensu. Wa idza akhadha Allahu min bani adama min zuhurihim zurriyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha ghafilin. Allah ta'ala ya ce ka tuna lokacin da ubangijinka ya rike alkawari na yan adam min zuhurihim tun suna tsatsan iyayensu, wa ashhadahum ala anfusihim kuma ya kafa shaida a kansu, ya kafa musu shaida a kansu, min zuhurihim zurriyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum, ce ba ni ne ubangijinku ba, qalu bala suka ce kai ne, an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha ghafilin, lace yayi wannan dan saboda ranar gobe kiyama kada ku zo ku ce ku ba ku san da wannan ba. To wasu suka ce shine alkawarin da Ubangiji ta'ala ya rika daga dan adam, saboda ka ayat ta kunshi dukkan wani dan adam, kuma alkawarin yayi shi tun dan adam yana cikin tsatsan iyayensa, Ubangiji ta'ala ya rike wannan alkawari. To ayat da za ta iya daukan waɗannan alkawarruka duka, dukkan wani alkawarin da mutum zai karya ya kai shi zuwa ga kafirci, to ya shiga cikin ahadullahi din da ake nufi. Saboda haka waɗanda suka ce ana nufin dukkan umarnin Allah da haninsa, kaga duk wani abu ya shiga cikin wannan. Saboda haka Ubangiji ta'ala yana sifanta kafirai da cewa masu warware alkawarin Allah ne, wanda mafi girman alkawarin da za a warware shine alkawarin da ya shafi tauhidi, ya shafi kadaita Allah, shine babban alkawari wanda idan dan adam ya warware shi to kuma babu abin da zai kullu, babu wani abu da zai kullu, duk wani abin da zai kulla tsakaninsa da Ubangiji ba zai kullu ba, matukar dai bai dawo ya cika wannan alkawari na tauhidi ba. Abu Ja'far ar-Razi ya rawaito daga Rabi' ibn Anas shi ko daga Abu al-Aliya game da wannan aya da ta ce allazina yanquduna ahdallahi min ba'di mithaqihi har zuwa karshenta, ce sifofi ne guda shida na munafikai, duk lokacin da suka samu galaba a cikin mutane to za su bayyana shidan, idan kuma suka ga ba su da ƙarfi ba su da galaba to za su bayyana uku, za su ɓoye uku, ce guda shidan idza haddasu kazabu,
وإذا وعدوا أخلفوا وإذا اؤتمنوا خانوا ونقضوا عهد الله من بعد ميثاقه وقطعوا ما أمر الله به أن يوصل وأفسدوا في الأرض. شتوا أن غدا شدة سفوا في شدة سفوا في المنافقين وأن إذا هرسنا لغلبة أتكم متاني توزاس بينا دك سفوا في غدا شدة سفا تفرقوا إذا حدثوا كذبوا لسنة ذا سيما قنا سيسوني كريا وإذا وعدوا أخلفوا لسنة ذا أي رجيجين يادا سيسن كريا لسنة ذا أي واتو ذا الكوري دا سيسن سابع وإذا تبنوا خانوا لسنة ذا أباسوا أمانا سيسن چي ونقضوا أهد الله كما سك ورولي الكورن الله باين قل شي سنة وقطعوا ما أمر الله به أن يوسلا سنة سك كثي أبن الله تعالى چي أسعدد شي sannan wa afsadu fil ard kuma suka yi barna a doran kasa wadannan guda shida sifofi ne na munafikai inji abul aliya ce duk sanda suka samu galaba za su bayyana shida idan kuma babu galaba su an fi karfin su to sai su hakura da uku idza haddathu kadhib wa idza wa'adu akhlafu wa idza tuminu khanu to wadannan uku za su hakura da su su hakura da in sun yi in za su yi magana su yi ƙarya in ayi alkawari su saba in an amince musu jaha'inci su yi ha'inci Allah ta'ala ya ce wa yaqta'una ma amara Allahu bihi an yusal kuma suke katse abinda Allah ta'ala ya umarni a sadar da shi menene abinda Allah ta'ala ya umarni a sadar da shi wasu malamai suka ce silatul arham wal qarabat sada zumunci kula da yan uwa kamar yanda Qatada ya fassara ayar ce fa hal asaitum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum fahal asaytum shin ba tsamma shin tsammaninku in tawallaytum in kuka juya baya kuka yi wa addinin Allah bori an tufsidu fil ardi ku zamo masu barna a doran kasa wa tuqatti'u arhamakum ku yayyanki zumuntarku wasu daga cikin malamai suka ce to wannan shine qat'u ma amara Allahu bihi an yusal shine yanke zumunci wasu malamai suka ce ma amara Allah bihi an yusal huwa muwalatul mu'minin shine soyayya ga mu'minai su ji cewa mu'mini dan uwansu ne daga kowace kabila ya fito daga kowane yare ya fito kowane irin jinsi ne daga kowace kasa yake kowane irin matsayi yake da shi me akwai ne ko ba shi da shi babba ne ko yaro ne su ji cewa dan uwansu ne to qatu ma amara Allah bihi an yusal shine wannan muwalat din wasu suka ce a tafriqatu bainal anbiya rarraba tsakanin annabawa wajen imani da wasu da rashin yin imani da su saboda haka ma amara Allah bihi an yusal shine ayi imani da duka annabawa wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusal shine ayi imani da wasu aki imani da wasu wasu suka ce ma amara Allah bihi an yusal shine su yi imani da annabi sallallahu alaihi wa sallama kamar yadda suka yi imani da sauran annabawan da suka gabace shi yahudu su yi imani da shi kamar da suka yi imani da sauran annabawan da suka zo gabanin Musa haka nan nasara su yi imani da shi kamar da suka yi imani da Isa alayhi salam to ma amara Allah bihi an yusal shine wannan hada annabawa duka a yadda da su kamar da wasu suke gani wasu suka ce ma amara Allah bihi an yusal ammu min zalika duk waɗannan abubuwan za su shiga cikin ma amara Allah bihi an yusal duk abin da Allah ta'ala ya ce a hada ka a raba to a haɗe su in aka raba to an katse abin da Allah ya ce a haɗe saboda kama amara Allah bihi an yusar shine dukkan wani abin da ba a yadda ka yadda da wani sashen suka ki barin ka bar wani sashi ba wasu malaman suka ce abinda ake nufi da ma amara Allah bihi an yusar shine duba da yadda Allah ta'ala tun lokacin da ya saukar da annabi Adam alaihi salam ce fa imma yatiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun tun lokacin da Allah ta'ala ya saukar da annabi Adam a doran kasa ya saukar masa da shiriya ce to ga shiriya nan duk wanda yake son ya samu shiriya ya samu rayuwa mai kyau ya yi rayuwa ta hankali to ya bi shiriya ta wanda ya bi shiriya ta fala yadhillu wala yashqa ba zai samu bacewa a nan duniya ba ya tafa gamniya yana ta ainihin karabkiya da rayuwa hannan kuma wala yashqa ba zai wahala ba ya tsiyace a lahira to daga nan Allah ta'ala ya ci gaba da aiko annabawa idan wannan ya tafi ya zo ya yi abin da ya yi ya tafi wani annabi ya zo ya dora daga kan inda wancan ya tsaya wani annabin ya zo shi ma ya dora daga kan inda wannan ya tsaya
haka tafiyar take, kuma ana mura'atin kowane zamani da irin al'ummar da take cikin zamanin, kowace al'umma da irin ɗabi'arta da irin ginin da Allah ya mata da hankalin da ya bata, ake ta aiko da annabawa waɗanda suke tafiya daidai da buƙatun zamani, wanda duk sun yi tarayya a cikin wata manufa guda ɗaya, amma sukan samu rarrabuwa cikin abin da yake rassa ne. Sun yi tarayya a cikin usulul shara'i duka, musamman abin da ya shafi imani da Allah, imani da gaibi, imani da mala'iku, abin da ya shafi tauhidi a dunkule. Duk wani annabi in ya zo yana jaddada abin da annabi da ya gabace shi ya faɗa akan wannan, sannan kuma sai ya duba cututtuka da suka damu al'ummarsa na zamantakewa kuma ya magance musu su. To haka dan hankalin dan adam yana ƙara cika, yana ƙara samun wayewa, yana ƙara fahimtar cewa akwai wasu zababbu cikin ƴaƴan annabi Adam da Allah ta'ala yake zaba ya ba su shugabanci, ya ba su ainihin annabci, har lokacin da hankalin dan adam ya gama samun kamala, aka aiko annabi na ƙarshe wanda ya zo da shari'ar da ta game dukkan wata shari'a, dukkan wata maslaha da take cikin shari'o'in da suka gabata, shari'ar annabi sallallahu alaihi wasallam ta zo da ita. Dukkan wani abin da yake mafsada ne, wanda waɗancan shari'u ba su yi maganar su ba, shari'ar annabi sallallahu alaihi wasallam ta yi maganar sa. Saboda haka wannan abin da ya zo tun daga kan Adam alaihi salam bayan saukar da shi har zuwa Nuhu alaihi salam har aka zo kan annabi sallallahu alaihi wa sallama, malamai suka ce shine ma amara Allahu bihi an yusal. Wannan jerin gwanan annabawan da shari'ar da suka zo da addinin da ya zo da su, su ne wannan yanke, wannan shine lokacin da shari'ar ta zo cikar kamalarta, shine abinda annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, ce an aiko ni li utammima makarim al akhlaq, dan in cika shi kyawawan ɗabi'u. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da abinda zai cika shi dukkan wani gurbi da sauran annabawan suka bari, kamar yadda ya sifanta kansa da cewa shi misalin sa da sauran annabawa kamar mutum ne yayi gini, ya gina ma keken gida, ana shiga cikin gidan ana zagayawa ana sha'awa, amma akwai wani guri ɗaya da babu gulo, ya zama na babu gulo da kaga sai garami ne, kowa zo sai ce kai gulon nan da an sa shi da gidan nan sai yafi kowanne kyau, ba makusa sai wannan rashin bulo guda ɗaya. Annabi ya ce to ni ne wannan bulo din. To wannan shi ne wasu malamai suka ce ma amara Allahu bihi an yusala, a sadar da waɗannan abubuwan da Allah ta'ala ya umarni a sadar da su, shine imani da annabawa. Saboda gaba ɗayansu sun zo da shari'a guda ɗaya da ta shafi tauhidi, sannan kuma suka rarrabu cikin abin da ya shafi ainihin furu'a. Allah ya ce wa yufsiduna fil ard, kuma suke barna a doran ƙasa. Al-fasadu fil ard, babu fasadi da ya kai su doge a kan wani addini wanda ya riga ya yi ispaya, lokacinsa ya ƙare, daɗin da aka buga masa ya ƙare, amma su dage a kan cewa shi za su tafi a kansa, babu ɓarnar da ta kai wannan. Kamar mutumin da yake mara lafiya ne, a nuna masa magani a ce ga maganin da za ka sha zuwa lokaci kaza, bayan lokaci kaza wannan maganin zai yi expire ko ba zai dace da jikinka ba, sai bayan lokacin ya wuce maganin ya lalace ba zai zama wato waraka ga wannan cutar tashi ba, sai ma dai ya kara masa wata sabuwar cuta, a zo a faɗakar da shi, to lokacin barin wannan ya yi ga sabo, sai ya ce shi ba zai bari ba, yana nan akan tsohon maganinsa, sai dai duk abin da zai faru ya faru. To kaga ba barna da ta kai wannan, shi ne wa yufsiduna fil ard, suke barna a doran ƙasa. Kuma dukkan wani wanda zai raba tsakanin annabawan Allah, ya yarda da wasu ya ƙi yarda da wasu, to dole zai zama mabarnaci a doran ƙasa, mai musamman ma ya ƙi yarda da annabin ƙarshe wanda Allah ta'ala ya aiko shi da haske, ya aiko shi da fitila bayan duniya gaba ɗaya tana cikin duhu, tana cikin duhu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da fitila ya haskaka duniya, wani ya ce shi ba zai shigo wannan hasken ba, to duk wanda ba zai shigo wannan hasken ba babu shakka zai rika tattaka mutane, zai rika yin barna, zai rika bari, zai rika fadawa rami, zai jefa kansa cikin halaka. Allah ce ulaika humul khasirun, waɗannan su ne hasararru, domin babu wata hasara da ta kai wannan, domin hasara ce ba ta duniya kadai ba. Na'am, akwai hasarar duniya, to amma akwai hasara ta lahira. Hasarar ta lahira kuma ita ce hakikanin hasara,
domin dan adam a wannan lokacin zai rasa rayuwa ce ta jin dadi ta har abada, kaga babu asarar da ta kai wannan. Sannan sun kiyarda su karbi abinda yake ribar su ta rayuwa, wannan rayuwar da Allah ta'ala ya baka a doran kasa kamar ya danka maka jari ne. Sai ya ce ga abinda zaka yi ka ci riba, maimakon ka yadda ka yi wannan sai ka shiga wato facaka da dukiyar kana zuba ta inda bai dace ba, babu shakka asara zaka yi. To haka nan waɗanda suka kiyarda da shari'ar Allah a doran kasa to suna hasarar abinda Allah ta'ala ya nuna musu na riba wanda za su ci idan sun koma gare shi. Ubangiji ta'ala ya ci gaba da cewa كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. الله كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. كيف تكفرون بالله تايا ذاك ورك كافر شيء والله وكنتم أمواتا الحال دا كن كسن شيء بابكو متتو فأحياكم سنة سيرايا دكو ثم يميتكم سنة يكربرايكم كو ثم يميتكم سنة ساكرايا دكو ثم إليه ترجعون سنة زوا قريش أكيد دكو. So وانا كوري زمان ما جانا شيء قوات أن جن كافرين دا الله تعالى كيتزن جنسو waɗanda suka yarda alqur'ani suka ma kushe alqur'ani sun kasa kawo kwatankwacin alqur'ani amma suna kokarin su kushe ma'anonin alqur'ani. Ko ta zama magana ce ga kowa da kowa, da kafirin da ma wanda ba kafirin ba, cewa abin mamaki ne a ce mutum ya kafircewa ni'imar Allah, ya kafircewa Allah bayan hujjoji da dalilai waɗanda yake tattare da su masu nuna masa akwai Allah, masu nuna masa gaskiyar kadaitar Ubangiji wajen bauta. Amma duk da wannan hujjoji bayyanannu waɗanda suke tattare da shi sai ya zama yana kafirci, lalle akwai abin mamaki. Wannan inkarun ne lil waqi, wato Ubangiji ta'ala yana inkar istifham ne inkari, yana inkarin abinda masu kafircewa Allah suke ciki na kafirci, wato da bai kamata su zama kafirai ba saboda irin ayoyi ko dalilai waɗanda suke tare da su ba wai dalilai na boye ba, a dalilan da suna tare da su kuma suke nuna musu wajibcin ayi imani da Allah, wajibcin a karbi sakon Allah, wajibcin ayi aiki da abinda Allah ta'ala ya turo da annabi da shi, amma duk da haka suke abinda suke kafircewa. Kaifa takfuruna billah, yaya kuke kafircewa Allah, wa kuntum amwatan alhalin da babu ku, amwat ana nufin da babu ku, kuna al'adam babu ku da a lokacin da kuke cikin tsatsan iyayenku babu ku. Hal ata'ala al-insan hina min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura, daga baya Allah ta'ala ya halicce shi, na khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu sami'an basira, babu shi daga babu Ubangiji ta'ala ya samar da shi. Am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun am khalaqus samawati wal ard bal la yuqinun, daga babu aka halicce su, wato babu ce ta samar da su ko akwai wanda ya samar da su, akwai shine Allah, Allah ta'ala shi ya samar da su, amma da babu su. To dan adam ya san babu shi tunda ya san tun can daman can akwai shi ba, ya san babu shi, to shi ya ka kansa, ya san akwai wanda ya kashi, in yace baban shi da babarsa suka kashi to waye ya ka baban shi da babarsa, to sai a yi ta tafiya da baya da baya da baya da baya a yi sama, to ƙarshe dole a yadda akwai Allah wanda shi ne ya yi halitta. Saboda babu wani abin da zai ba wa mutum damar ya yi kafirci. Ashe in ka ga mutum ya yi kafirci to wani abu ne da ya yi na ganganci, ba wai don ya rasa dalilin da yake nuna masa cewa akwai Allah mahalicci ba. Kamar Iliya Abu Madi da yake cewa ji'tu la a'lamu min ayna ji'tu walakinni ataitu wa laqad absartu quddami tariqan famashaitu wa sa'abqa sa'iran shi'tu hadha am abaitu kayfa ji'tu kayfa absartu tariqi lastu adri.
yace jeetu la a'lamu min ayna atay min ayna walakinni ataytu wai shi dai yazo gashi a duniya amma bai san ta ina yazo ba walakinni ataytu sai dai gashi nazo walaqad absartu qudami tariqan famashaytu da ga dai kawai hanya a gabana kawai na shiga bi amma ban san me kani ba wasa abqa sa'iran in shaytu hadha am abaytu haka zan yi ta tafiya na ki ko na su wato yana nufin rayuwar haka zai ci gaba da rayuwa ko ya ki ko ya su aqadimun am jadidun ana fi hadha alwujud ci shi da akwai shi shi tsoho ne ko sabo ne a rayuwar wato shi bai sani ba shi tsoho ne ko sabo ne a rayuwar to haka ya rika nuna shakkar sa saboda ya ki imani da Allah gashi kirista ne to amma ya koma mulhidi tunda ko kirista ya san cewa ai akwai Allah akwai wanda ya yi shi akwai wanda ya yi sama da ƙasa to amma saboda ya zaɓi rayuwar ilhadi ya bijire ma akwai cewa maganar maganar ma Allah to sai ya shiga cikin kuma rudani sai ya shiga cikin rudani yana maganar tariqi ma tariqi a qasir a tawil am qasir wai hanyar da yake bi tana da tsawo ko gajeriya ce hal ana as'adu am ahbitu fihi wa aguru wai sama yake yi ko ƙasa yake yana ƙara nutsewa a ana sa'iru fi darbi am darbi yasiru wai shi yake tafiyar ko ko a'a hanyar da yake kai ce ma take janci am kilana waqifun wad dahr yajri lastu adri wa limadha lastu adri lastu adri yace ko ko a'a da shi da hanyar da a tsaye suke zamani ne yake ta ainihin gudu da su yace shi bai sani ba yace bai sani ba to da ya so ya sani da zai sani kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata fa ahyaakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turja'un da zai sani saboda haka alqur'ani yana mamaki a ce wani ya zama mulhidi ya kasa fahimtar akwai Allah ya kasa fahimtar cewa akwai Allah Allah ya ce kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyaakum mafi girman ni'imar da Allah ta'ala ya wa dan adam shine ni'imar rayuwa ni'imar samuwa to kuma wannan ni'ima ba za ta cika ba sai yayi imani da Allah kuma za ta zama ba komai ba sai yayi imani da Allah saboda haka ubangiji ta'ala anan yana nisabtawa dan adam ni'imar da ya masa wa kuntum amwatan fa ahyaakum kuna matattu ya raya ku raya ku shine haifar da ku daga tsatsan iyayenku thumma yumitukum sannan kuma ya karbi rayukanku bayan ajalin ku yayi thumma yuhyikum sannan ya raya ku bayan mutuwa domin ya yi muku hisabi thumma ilayhi turja'un sannan zuwa gare shi za ku koma Ibnu Abbas yace wannan aya daidai take da fadar Allah da yake cewa qalu rabbana amattana ithnatayn wa ahyaytana ithnatayn fa'tarafna bi dhunubina fa hal ila khurujin min sabi ce ya ubangiji amattana ithnatayn ka kashe mu sau biyu ce kisa ne sau biyu da babu su ya samar da su sannan ya karbi ransu wa ahyaytana ithnatayn kuma ka raya mu sau biyu rayuwar sau biyu su ne da babu su suka samu wannan ita ce rayuwar ta farko sannan bayan mutuwa aka saki tashin su to duk da ba su yi imani su waɗannan kafirai da Allah ta'ala yake fuskantar da wannan magana da su gare su ba su yi imani akwai ranar lahira ba amma sun yadda da babu su daga baya suka samu to wanda ya yi halitta babu ita ya samar da ita sai kuma ya kasa mai da ita kama bada'na awwala khalqin nu'idu lace yadda muka fara ta farko haka za mu baida ku kama bada'akum ta'udun kamar yadda Allah ya fare ku da can to haka za ku kuma dawowa to wanda ya fara halitta babu abin da ya gagare shi kuma sai ya kasa dawo da ita saboda haka a cikin ayar akwai hujja bisa ga dawowar dan adam da dawowar dan adam rayuwa bayan mutuwa thumma yumitukum thumma ilayhi thumma yuhyikum thumma ilayhi turja'un wasu malamai suka ce kaifa takfuruna billahi ana iya daukar ta magana ce da ake fuskantar wa mu'minai waɗanda suka yi imani da Allah imani ya ratsa su suka samu yaqini
kamar Allah yana cewa ta yaya za a yi waɗannan da suka samu yaqini Allah ya raya su da imani ta yaya za a yi su kafirci shi kaifa takfuruna billahi kuntum amwatan amwatan a lokacin da ba ku da imani kuka samu imani kuka zama mu'minai aw man kana maitan fa ahyaynahu shine abin da ake nufi da rayuwar fa ahyaakum ya raya ku thumma yumitukum wannan mutuwar ita ce mutuwa za ta samu dan adam bayan wucewar ajalinsa thumma yuhyikum sannan ya sake raya ku domin muku hisabi thumma ilayhi turja'una sannan zuwa gare shi kuke komawa Allah ce huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an thumma istawa ila as-samaa thumma istawa ila as-samaa fa sawwaahunna sab'a samaawaat wa huwa bi kulli shay'in 'aliim Allah ta'ala ce huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an shine Allah wanda ya halitta muku abinda yake cikin ƙasa gaba daya mustawa ila sama'i sannan ya daidaita zuwa sama fasawwahunna sab'a samawat ya daidaita su sammai bakwai wa huwa bi kulli shay'in 'alim kuma shi masani ne ga dukkan komai bayan Allah ta'ala ya ambaci dalili wanda yake tattare da halittar dan adam da abinda suke gani daga halittar su na dalili wanda yake nuna cewa Allah ta'ala shi yayi shine ya cancanta a bauta masa sai kuma ya ambaci wani dalili na abubuwan da suke gani na halittu wasu daban banda halittar kansu to akwai kuma halittun da suke gefe da su wanda su ma Allah ta'ala yayi su Allah ta'ala ya ce shine wanda ya halicci khalaqa lakum ma fil ardi jami'an ya halitta muku abinda yake cikin ƙasa gaba daya duk abinda Allah ta'ala wato duk abinda Allah ta'ala ya sanya na halitta a cikin ƙasa ya sanya shi ne lakum gare ku naku ne dan amfanin ku wannan shi yake nuna girman dan adam ubangiji ta'ala ce laqad karramna bani adam wannan shi yake nuna karamcin da Allah ta'ala ya wa dan adam ya kasance dukkan wani abin da yake sama da abin da yake ƙasa me amfani Allah ta'ala ya halicce shi domin kuku ƴan adam ashe kaga ya muku karamci waɗannan abubuwan duka Allah ya yi su ne dan su hidimta muku ba wai kuku hidimta musu ba ballanta na har ku bauta musu wanda aka yi shi dan yayi maka hidima kuma ka dawo kana bauta masa ai kaga lalacewa ta kai ƙarshe Allah yayi du'a yayi teku yayi itatuwa yayi ganyayyaki yayi kwari yayi tsuntsa yayi dabbobi duk dan amfanin ku amma su kuma ku sassaka dutse ku bauta masa ku bauta wa junan ku babu shakka anan dan adam yayi watsi da karamar da Allah ta'ala ya masa huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an ma dinnan ismul mawsul ne yana nuna umumi duk abin da yake cikin ƙasa sannan kuma sai aka ƙara ƙarfafa umumin da jami'an ma fil ardi duk abin da yake ƙasa jami'an kuma gaba daya dan a nuna maka cewa dukkan wani abu mai amfani an yi shi ne dan moriyarka an sarrafa shi ne dan ka amfana da shi a rayuwarka wannan shine dalilin halittarsa daga nan ne malamai suka samu ka'idar al-aslu fil ashiya al-ibaha asali cikin dukkan abubuwa masu amfani da Allah ya halitta al-ibaha halal ne dan adam ya more su wasu suna cewa al-ashiya ay an-nafi'a abubuwa masu amfani abinda bai da amfani wannan ba shi ake magana ba abu mai amfani dukkan wani abu mai amfani to ubangiji ta'ala ya halatta maka kai amfani da shi wannan ita ce ka'idar da malamai suke ambata cikin dukkan abubuwan da nassi bai zo akan su ba saboda in an ce za a lissafta su to ba za su lissafu ba wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha ba za ku iya kididdige ni'imomin Allah ba to tunda ba za ku iya kididdige su ba bari a baku ka'ida a dunkule dukkan wani abu mai amfani halal ne wannan ta fuskar abubuwan amfani da dan adam zai more su ma ta fuskar ibada al-aslu fil ibadati al-man'u
asali ita kuma a ibada, abinda zaka yi kace wannan bautar Allah ne, wanda abu in nayi shi zan samu kusanci da Allah, zan samu lada. To shi kuma ka'ida anan ba a yadda ba sai in akwai nasi. A harkar more da amfanin duniya, ka'ida anan komai halal ne, babu haram sai abinda nasi ya haramta. Shine wa qad fassala lakum ma harrama alaykum, abinda yake haramun an yi muku bayanin sa daki daki. To abinda ba a ce haram bane, to yana shiga cikin khalaqa lakum ma fil ardi jami'an wa sakhkhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi jami'an min, abinda duk yake sama da ƙasa an hore muku shi ko amfani da shi. Saboda haka al aslu fil ashiya'i nafi'a al ibah illa binas, wal aslu fil ibadati al man'u illa binas. Ba za ka bauta wa Allah da wani abu ba, ka ce wannan abun zai kara maka matsayi a gurin Allah, zai sa ka kusanci Allah, za ka samu lada, za ka samu aljanna, za ka so annabi da shi, sai idan nassi ne ya bayyana haka. Shi yasa Allah ta'ala ce am lahum shuraka shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah. Ashe kaga addini sai an samu izini daga Allah, sai an samu izini daga Allah. Abinda ya shafi rayuwar duniya, wannan an baka abun a dunkule, mutakar ba zai cutar da kai ba. Abinda zai zama cutarwa, wannan shari'a ba ta yarda maka shi ba. Wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima, ba za ka je ka jefa kanka cikin halaka ba. Amma abinda ya shafi addini, al aslu fihi al man'u, ba abinda za ka yi da sunan addini sai da izini, sai ka samu izini. Shine am lahum shuraka shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah, ko suna da ababan tarayya da suka shar'anta musu wani abu na addini wanda Allah ta'ala bai izini da shi ba. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam yace man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd, wanda duk ya kirkiro da wani abu sai yace fi amrina hadha, menene amruhu hadha? Shine addini. Ashe kaga babu wauta da kifewa da tafi mutum ya zo yana cewa to kun ce ba a bid'a, to ai kuma akwai lasifika a masallaci kuna da hannu. Ni dai a tunani na malami ba zai faɗi wannan ba, na yadda haka wani dan dagaji. Amma malami ni ina tsarkake kowane irin, ko dan bid'a ne ya iya neman wani abu ya fake, amma ba wannan ba. Inda yana karanta cewa Allah ya hore abinda duk yake sama da ƙasa dan amfanin dan adam, wallazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a lakum, kuma yazo yace ya zaka yi amfani da kamera, ya zaka yi amfani da fanka, ya zaka sa lasifika a masallacinka, ya zaka haudar duma, wai kai ma kai bid'a. To darduma addini ce ko kamera addini ce? Kamera ba addini bace, zaka santa a hannun kowa, za a ganta a hannun Musa, za a ganta a hannun Isa, za a ganta a hannun gobe, kuma za a ganta a hannun John, za a ganta a hannun Mike. Haka ba addini ba ce kenan, wani abu ne na amfani. In an ɗau abu mai kyau shi kenan an yi daidai, in an ɗauki abu mara kyau an yi laifi. Kamar wuƙa ce, in tana hannun mahauci kaga daidai ne, abinda zai yanka da ita halal ne. Amma in tana hannun barawo ko dan fashi kaga kuma, to ita kuma kaga ita wukar a karan kanta ba ta da wani hukunci na haramci ko halacci, sai hannun wanda ta fada. Ta fada hannu mai kyau ta zama halal, in ta fada hannu mara kyau ta zama haram. Saboda haka wannan ita ce ka'ida. Dan akwai wasu wanda za ka har ka'ida su al aslu fil ashiya'i al ibaha, ko annabi bai ce ayi ba, wa sakata an ashiya'a rahmatan lakum min ghairi nisyanin fala tasalu anha. Wannan ana nufin ababin mu'amala, ababin harkokin rayuwa, kamar yadda ce antum a'lamu bi umuri dunyakum. Amma abin da yake addini sai an koma ga annabi sallallahu alaihi wasallam, ce huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an thumma istawa ila as-sama'i, sannan ya daidaita zuwa ga sama. Istawa, wasu malamai sun dauke shi a cikin istiwa'i na Ubangiji, wasu kuma sun ce a'a nan ila aka ce, ila ba ala bace, wacce sun mastawa ala al'arshi, ala wanda shi yake nuna istiwa'i akan al'arshi, wannan kuma istawa ila yana nufin kasa da ila, duk da cewa shi ma ya kunshi ma'anar uluwi wal irtifa.
istawa ila samai, ubangiji daidaito akan al'arshi ba akan sama ba, akan al'arshi istawa ala al'arshi ba istawa ala samai ba, amma nan istawa ila samai ne bi ma'ana qasada, amma shi ba akwai ma'anar uluwi a ciki, akwai ma'anar cewa ubangiji ya daukaka bisa ga halittarsa bai ainihin gaure da halittarsa ba. Fasawahunna sab'a samawat, ya daidaita su a matsayin sammai bakwai. Wannan shi yake nuna cewa sai da aka fara halittar kasa sannan aka halicci sama, kuma wannan shi ne abinda watakila zai ke na al'ada, ko gine za a fara sai an fara gino kasa sannan kuma a gina sama, kuma shi ne abinda Allah ta'ala ya nuna a cikin suratu Fussilat, Hamim Fussilat, qul innakum latakfuruna billazi khalaqal arda fi yawmayni wa taj'aluna lahu andada dhalika rabbul alamin wa ja'ala fiha rawasiya min fawqiha وبارك فيها وقدر فيها أقواتها في أربعة أيام سواء للسائلين ثم استوى إلى السماء وهي دخان فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين فقضاهن سبع سماوات في يومين وأوحى في كل سماء أمرها وزينا سماء الدنيا بمصابيح وحفظة ذلك تقدير العزيز العليم. ونن ayar daidai take da wannan ayar da take cikin suratul baqara, ta nuna cewa ubangiji ta'ala ya halicci, ya fara halittar kasa sannan kuma ya halicci sama. Amma a cikin suratul naziat Allah ta'ala ya ce antum ashaddu khalqan am as-sama'u banaha rafa'a samkaha fa sawaha wa aqtasha laylaha fa akhraja duhaha sai ya ce bi wal arda ba'da dhalika dahaha. To kaga kamar aka fara halittar sama sannan kuma wal arda ba'da zalika dahaha, aka zo aka shimfida kasa bayan haka. To malamai sun yi magana akan waɗannan ayoyi guda biyu ta suratu Fussilat da wannan take cikin suratu Baqara. Fussilat makkiya ce, wannan kuma ta suratu Baqara madaniya ce. Sannan ga ta suratu Naziati wacce ita kuma a zahiri kamar tana nuna cewa sama aka fara yi sannan kasa. Bayanin wannan sai sati na gaba insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.